sarki Sanusi. Kujerar ka daban, halin ka daban, takalmin ka daban, ilimin ka daban. Babban bango ne madafar talakawa. Sarki martaba Muhammad Sanusi Nabi iya sarki. Takawa lafiya sarki jikan sarki mai martaba Muhammad Sanusi Nabi iya sarki. Takawa lafiya sarki Kano mai martaba Alhaji Sanusi Nabi. To bismillah Allah karkina, Allah Rahmana haskaka kirjina, sarkin Kano garina. na zaune gyara zama na tsaye garin suna. Dan birane kada kunnen ka da busa ta saraki. Takawa lafiya sarki jikan sarki mai martaba Muhammad Sanusi Nabi iya sarki. Allahu salli wa sallim taslima ga wanda a san sa Kano muka zama masu karama. Darajar sa Kano ko da mai kaso ka koma. Abban Fatima ne, sarkin Aliyu ne, sahibin Abubakar Umar Usman Sadauki. albishirin ku gangare, ku ce goro, kuna kulawa a sarkin da ake faɗa masa taro, shakallan kallo da ya tsaya a da Ita taro. ka sani baka da tsoro. Sarki sarakuna tauraro, mai koro abu Allah ai koyi da ma'aiki. Takawa lafiya sarki jikan sarki mai martaba Muhammad Sanusi Nabi iya sarki. Sasa amal sarakuna, sarkin sarakai, Mai da garin wani garin kango. bana gaba daɗi yadda akai awakai. Mai talakawa uban marayu akan talaka kasa daukar da kai. Allah yana tare da kai, Muna tare da kai. gargami wannan Baya goya marayu sarki. Takawa lafiya sarki jikan sarki mai martaba Muhammad Sanusi Nabi iya sarki. shakundun ilimi arziki sarauta iyawa, wanda na hana kankara gaskiya ne kake nunawa, jirgin addini da an ga ake risinawa. Wane mutum? Masani dan masani jikan masani abon masani. Jikan Sai ka masani. kai Abban masani. wa gagar sarki. Takawa lafiya sarki jikan sarki mai martaba Muhammad Sanusi Nabi iya sarki. Alhuda ilimi waye kai ka a sarakai. Alhajin alhazai malamin malamai sarkin sarakai. Gwamnan kuɗi kai ba na mutum ba uban masu arzikai. Sarkin da ya kusan talakawansa a karawanin da yake kansa. Sai mu dau darasi a gare shi rayuwa ta yi sauki. Takawa lafiya sarki jikan sarki mai martaba Muhammad Sanusi Nabi iya Sarki sarki. jama'a kuma gaida sarki jama'a kuma gaida sarki jama'a kuma gaida sarki jama'a kuma gaida sarki ku tafi mu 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 gaida sarki jama'a kuma gaida sarki jama'a kuma gaida sarki jama'a kuma gaida sarki jama'a kuma gaida sarki ku tafi mu Rufa isa gurna Ina yi maka madalla. sarki na 14 shekarar 2014 a kanan dabo. wane mutum Aka nan dabo. Takawa lafiya sarki jikan sarki mai martaba Muhammad Sanusi Nabi iya sarki. Baki babban gaya sarkin Kano na Kanawa. Arziki da sarauta shi ake nunawa. kai yaushe Ko da mai ka zo sarkin Kano su tumbin giwa. Farin gani san kowa jama'a na ta yabawa. Mai martaba Malam Muhammad Sanusi Nabi iya sarki. Takawa lafiya sarki jikan sarki mai martaba Muhammad Sanusi Nabi iya sarki. Kanan daba gari ɗaya mai dubin sarari. Baka zo Kano ba baka ga gari ba
mai tsarin sarakai. Kalakin Kano mai sarki. Kano sadaukai. Dan maliki dan majan Kano. Wurin amanar sarki ne. Inda kan Kano na sarkin Kano iya sarki. Takawar ka lafiya sarki jikan sarki. Masani dan masani jikan masani. Ya san alifun bawun tawun ya san HIJKLMN. Takawar ka lafiya ko jimina ta zakanta tabo ba a kira ta kaza ba. Lambu shashinge gurnani sawaige aljanna mai masoya da yawa. Takawar ka lafiya taka lafiya gaba salamun baya salamun. Mai martaba sarki sunusi na biyu jikan sarki sunusi na daya.